Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasance a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ne Ummu Tarik zan gabatar muku da bread potato chips with flour. Wannan dankali yana da matukar ƙayatarwa kuma masha Allah gashi da sauki. Abubuwan da ake bukata su ne kamar haka, ga sunan jere: dankali, flour, corn flour, onion powder, garlic powder, tandoori masala, garam masala, thyme. Kamar yadda kuke gani nan wuri din na zuba corn flour na wanda bai wuce cokali 2 ba, sai kuma flour, sai spices, sai maggi, gishiri, sai kuma kwai guda 2 kamar yadda kuke gani. Gashi nan wuri din ina juya shi yana haɗe jikin shi kamar yadda kuke gani, masha Allah. Ana so ki juya shi sosai komi ya kama jikin shi, ya kama dankalin kamar yadda kuke gani. Kun ga gashi nan ina zakuɗa shi, kun gani gashi nan, masha Allah. A haka kina iya sa baking powder in kina so, amma ni wannan ban sa mishi baking powder ba saboda na riga na sa corn flour. So za a sa mai yayi zafi sai ki dinga sa shi da ɗaya da in kika zuba shi da yawa zai ɗan harhaɗe, amma in kika sa shi da ɗaya zai yi wara masha Allah. A haka za ku yi tunanin kamar ba zai soyu yadda ake bukata ba sai kin zabka shi ba. A yadda kika fera shi kika wanke, so za ki sa mishi wa'annan kayan haɗin, so kuma zai soyu yadda ake bukata kuma baya da wani ɗaukar lokaci. Ga suya na biyu kamar yadda kuke gani. Almuhim dai kina da mai isasshe kuma da kayan bukata, ba shi da wani ɗaukar lokaci. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi nan mun kammala bayan na sanya shi a colander man duk ya fita. Za ki iya yi mishi kwalliya da ganyen da kike so, za ki iya yi mishi sauce, za ki iya ci da ketchup, za ki iya ci da garin yaji. Masha Allah, Allah ya amintar da hannayenmu. Na gode, ma assalama.